Autan Zaki ikon Allah makadan nan kan waya zamu yi da kuya daga nan Autan Zaki kawai sai bugun tambura kai abun na kuma kamar da saukana iko da yake ba haka muka yi da ku ba yara amma in muka duba chali yaran nan sun fi ku gaskiya yara ku bugan tambura irin ta kan makar ya tashi da aiwa ba ku ikon Allah lafiya ikon Allah na san maza maza sun sani haka taurarwar gabas mai iko da ta fito gari kama da wani bata wani in kaji wani baban zaba in ba a share dare ba an share rana a san mutun a san cinikin sa in ya bari a san yaje sana'a da ba na kama ko da ka ciri ba faduwa ne zakara da Allah ya nufa da tara ko ana muzuru ko ana shaho sai yaye su tubali tudin dafawa da kai nake tin kaho na yarda da Allah kuma na yarda da ikon Allah dan haka na fito da ikon Allah kariya kuma hasada kai yara ku bugan tambura na dan Allah ko ana so ko ba kai nuwa da shallallahi Autan Zaki ikon Allah mun riga su cewa Allah mu hasara kai dan Allah gari sai ku da jaciya hau bai da lafiya kwana ana lodawa kayan amalawa ne lafiya Autan Zaki walwala asahara sai raku misani ya baki iya ina kai ku sake bugun tamburan nan nace zan karya ta shahida ai kuna ma ta wuce lalaban du ga tari kuma ta wuce koran sauro ya muje yara Allah ya ji wannan tambaya kuma yayi mana katanga da munafukai da mahasada har da shi ma shaytani sake bugun tambura dan ikon Allah yara na san kun iya kidan nan sananin iya kidan ku ko akuya ce ta gane ku sai ta ajiye kwata dan ta dago dan azabar Allah yara ku sake tambaran nan na yabba wa zaki ar chau to kowa ya kama aiki eh to Autan Zaki ya gama chau.